Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin mu a kowane lokaci. Mun gode. Zo ki zance daga baki na ki fulani ɗan matana. Soyayya ce kin san ke canza kamanni, karki shakka ne taki take ruɗa ne. Ga tarbiyya da halin ki suna burge ni, har ta kunce in kin yi yana burge ni ɗan matana. Kin fuskar ki shi ma fa yana burge ni, san ki nake yi mai suna zo ki jitawa, kalamun gauna a gare ki nake furtawa yan matana. Isu mi san ka lalle fatan ne dace, ni gani da dawa mai suna santa na zauce. In soyayyar ta a gare na haka riba ce, mai daɗin zance kuma mai tsoron Allah ce yan matana. Izu mi soyayya mi sona yar baba, mi soyayya dan Allah ba dan tarba ba. Haɗin Allah ne ni da ke ba za a raba ba, amma na za na rike ki yar gatan mama da baba yan matana. Hayya na zama shirmai a gare ki ba a tanka ki, kin bani kulawa tilas ni ma na kula ki. In za a taba ki ni ne zan kare haƙinki, ni san ki nake yi na faɗi har zuci da baki yan matana. Soyayyar ki a zuciya ta yi mini na so mu yi sanka lalle fa kan shi ne so. In ba a sanka sai dai a kira shi da soso, a cikin fannin so na samo wacce nake so yan matana. Rishin kyarai zuci za ta yi kuna, to me sona ya ki mu zauna. Wannan kauna mu aka nuna, a gidan aure za mu zauna. Ciwon so ne ke sa illa, shillan kauna mahaushi mu shilla. Ni ne Ibrahim mai son ki nake yin wake, zo ki jirance daga baki na ki fulani yan matana. Zo ki zance daga baki na ki kula ni yan matana, yan matana.